Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da sake saduwa akan wannan channel tamu mai albarka mai suna mu koyi crypto TV channel. Na san an ɗan ɗauki lokaci ba a ji update daga gare ni ba, duba da yanayin yadda nake tafiyar da wasu abubuwa. So a wannan bidiyon ba tare da ɓata lokaci ba, zan nuna mana wata hanya ce da ake ɗan samun kuɗi, sannan kuma wanda zaka karta wannan kati ka samu riba sosai da sosai. Amma kafin nan bidiyon zan raba shi gida biyu ne. Wannan zan nuna mana yanda zaka creating katin ka cikin sauƙi ba tare da ka samu matsala ba, yanda kuma zai yi aiki ba tare da wani problem ba. So na bada update da yawa a wannan channel tawa ta mu koyi crypto. Idan baka kalli akan wannan wallet din, idan baka kalli bidiyon ba, ga bidiyon nan zan sa shi a card a sama, sai ka je ka kalle shi, bayani yana nan dalla dalla. So yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, zan fara wannan ainihin creating na wannan card kenan. Ayi sauraro lafiya. Yawwa, welcome back. So abinda kawai zaka fara yi kai creating katin ka yanda ya kamata. Idan baka yi register ba, zan ajiye link a description ko kuma a ƙarƙashin wannan bidiyo, sai ka danna shi, ko kuma in ka gama akwai referral ɗina gashi nan, ga number ɗin, zan yi sharing link ɗin, zaka je ka yi ainihin register da shi. In kai zaka sami ainihin bonus kai ma insha Allah. So wannan shine. So abinda kawai zaka yi, in kana da account kayi verifying ɗinta kamar yadda na faɗa, in baka yi verifying ba, ga bidiyo nan, ga link na a sama a card, zaka danna sai ka gani. Kawai zaka zo nan gurin da aka sa wannan ainihin semicolon ɗin guda uku, ga su nan zaka zo. Idan ka zo, ba in yana home misali a haka, zaka zo misali kana kan home, zaka gani cewa kana da ainihin accounts kala guda nawa, kowanne zaka iya buɗe shi. Kana da GBP account, kana da United States, kana da Euro, sannan kana da Naira. So in ka danna duk zai nuna maka bayani. Nan kuma rate calculator ne wacce zaka iya aiki da ita, wato idan kana so ka sai KES, that is Kenyan shilling, zaka danna. Idan kuma ba wannan ba, idan ma so kake dala ta zo a sama, zaka gani ga rate ɗin dala is 727 kuɗin Nigeria a Nigeria a dala. So amma idan KES ne da komai, zaka gani abin da za. So yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, zaka zo ka danna nan gurin ɗin da ake gani. Nan gurin da ake gani zaka danna shi. Idan ka danna zai kawo ka nan. So direct kawai sai ka taho gurin nan da aka ce maka ainihin virtual card sai ka danna. Kana dannawa zai kawo ka nan gurin, za ga sunanka da komai akai. So abinda kawai zaka yi, ga wani guri nan da aka ce misali create virtual card, sai ka danna shi. Da ka danna zai tambaye ka wani irin virtual card kake so, virtual debit card ko kuma physical debit card. So a nan wannan zaka zaɓa, wannan ɗin is coming, shi ma zaka yi amfani. Sai ka danna get started. Da ka danna zai tambaye ka BVN. So abinda zaka karanta a nan, sai ka zo ka karanta. Ga abinda suka ce ma, zaka zo ka duba nan, in ka kula zaka ji ga abinda suka duba ma. We are mandated by law and compliance to collect your bank verification number. So sai ka yadda, sai kawai ka fara rubuta musu. So saboda tsaro zan dakatar na shigar da BVN ɗina, sai na danna. Kana gama shigar da BVN ɗinka sai ka danna continue. Da ka danna continue, abinda zai ma, za su turo ma da wannan pop-up ɗin, confirm one time fee. Gashi nan, so you will be charged a one time fee of $1 for card creation. Also, an additional $2 will be deducted from your balance to fund your card. Do you agree? Sai ka ce musu yes. Kawai sai ka danna. In ka ce take me back, zai dawo. Saboda menene? Za su caja saboda katin ka su ga yana aiki a nan. In kuma ka ce musu no take me back, zai juya ya kai ka can. Sai ka danna yes. Sai ka jira. Ka ɗan bashi lokaci. Ka jira ya gama loading. So kun gani, so abin da ya faru yanzu, dama shi nake so na nuna mana. Kun ga ya ce mana insufficient fund, saboda menene? Bamu da kuɗi a cikin ainihin account. Kuma to yana nuna cewa baka isa kai creating wannan katin ba, sai kayi funding account ɗinka. To ta ya za ka yi funding wannan account ɗin? Abinda kawai zaka yi shine, zaka zo kan home nan. Kana zuwa kan home, gashi misali in gani GBP, in ka taɓa wannan misali, ka taɓa GBP zai kawo ka nan. So zai ce maka add balance, sai ka zo sai ka danna add balance ɗin nan. Kana danna za ka iya amfani da na Nigeria, sai ka danna, sai ka ce add balance. Da ka danna add balance, sai ka zo sai ka ce to me kake so ka yi adding, KES ko me, sai ka ce proceed.
da ka ce proceed balance added successful gashi nan you have successfully create a Kenyan shilling balance you can start performing transaction. So ka gani idan ma dola ne zaka saka misali zaka zo sai ka saka da wasu abubuwa. So kun ga nayi adding balance a can. So amma yanzu ba adding balance muke so ba, deposit muke so mu yi. Gashi nan sai ka zo kaza in kuma sending zaka yi in swapping ne to sai ka zo ka zaɓi deposit. Kana zaɓar deposit abinda zaka yi sai ka zaɓa nawa kake so ka saka sai ka danna gashi nan Pia Bank sai ka danna ko biya memo sai ka danna ainihin biya memo. Misali kana so ka sa 2000 kun gani 2000 to 1 million za ka sa 2000 kun ga abin da zai shigo account din za su ɗauki how many naira za su ɗauki 28 naira wanda shi zai baka dama ka sa 2000 sai kai confirming kana yin confirming sai ka zo sai ka danna continue. Gashi nan sai ka jira sai ka jira sai ka jira za ka jira zai gama retrieving abin da zai maka retrieving. Yawwa to gashi nan ya zo abinda kawai yanzu zaka yi sai ka zo sai ka danna nan pay sai ka danna pay din nan. So kun gani so yanzu abin da zai maka generating wannan account din kawai zaka kwafi wannan account din in ka kwafa Wema Bank sai ka koma can ainihin account ɗinka sai ka tura kuɗin zuwa wannan account din ga sunan bankin Aboki Africa Limited sai ka tura ka kudu kana turawa sai ka zo kai notify yanda muke P2P sai ka danna I have made this bank transfer sai ka danna wannan kana dannawa kuɗinka za su shiga account sai ka koma baya sai kai canceling ka tura misali ka riga ka yi so zaka ga kuɗinka sun yi appearing suna yin appearing ko kuma da ka gama sun yi appearing shikenan ka gama. Idan kuma ta dala zaka yi to zaka yi requesting account ne sai ka zo sai ka danna request US United States dollar account gashi nan zaka yi requesting so amma wani zai dan baka matsala kafin ya gama ainihin fitan maka da wannan account so wani kuma da kayi lokaci daya account din zai yi so zai baka waɗannan account din kala-kala ga su nan guda 3 a nan kowanne so kun gani Oko while generating USD account so saboda yana da problem. Idan kuma dollar account ɗinka kake so kai adding balance zaka danna shi ma da kayi zaka zaɓa amma me saboda baka da wancan account ɗin ba zai baka dama ba. For now kana da TZS sana da Ugandan shilling so shine bayan ka riga ka gama ka yi process ka je ka yi deposit ka gama duk abin da za ka yi so sai ka dawo nan din kana dawowa kar ku manta na gaya mana ga ainihin wannan dita referral link zan yi sharing link din na ainihin bude account din in ya so sai ka yi wannan in kuma referral link za ka yi aiki da shi gashi nan UU54F4 so sai ka gama idan misali deposit kai da naira ba komai sai ka dawo nan gurin in kuɗin sun shigo sai ka dawo suna dawowa sai ka zo wajen virtual card din nan da ka dawo wajen virtual card zai kawo ka nan sai ka ce create virtual card sai ka zaɓi menene virtual deposit kana zaɓa sai ka saka BBN ɗinka bari in ƙara kashewa gani da ka gama sai ka danna kana dannawa zai ce confirm one time fee to dalilin abin da ya sa muka funding wancan account din namu saboda mu samu wannan kuɗin da zamu clear na farko sai za su ɗauki misali nan gurin are in nuna mana misali nan gurin da aka ce you will be charged a one time fee of $1 for card creation wannan da ka yi shi shikenan ka riga ka gama ba za su ƙara cajar ka wannan ba kamar PYYPL bane sannan an additional $2 will be deducted from your balance to fund your card shi ita kuma dala biyun za a yi funding a katinka a ciki za a ajiye katinka a ajiye wannan ainihin a wannan din so kaga kana buƙatar wajen 1,400 ko da 500 so bayan ka riga ka gama wannan ka yi confirming ka sa kuɗinka sun shiga kawai sai ka ce yes create my virtual card so kun ga ya ƙara nuna mana insufficient fund saboda ban saka ba so wannan shine hanyar da zaka bi kai creating wannan katin za su baka da sun baka ana samun kuɗi ta wannan grade din sai mutane duk wanda ya creating account na gani an riga an yi creating an buɗe balance an yi komai so update na biyu yana zuwa yanda zaka karta wannan kati ka samu kuɗi sosai da sosai ta hanyar siyan ainihin zof da kuma ainihin ragowar wasu kuɗaɗe kar ku manta ku danna like da subscribe a wannan channel domin na dawo gadan-gadan zan
zan ci gaba da kawo mana kaya, zan ci gaba da kawo mana ainihin tricks da strategy wanda za mu ci gaba da samun kuɗi a wannan harka ta arbitrage kamar yanda kuka sani. Thank you very much. A yi sauraro. Na gode sosai da sosai da gudunmawar da kuke bayarwa. Salamu alaikum wa rahmatullahi.